Asalin sunansa Neymar da Silva Santos Jr. An haife shi a birnin Mogi das Cruzes a ranar 5 ga watan biyu shekara ta 1992 a ƙasar Brazil. Ɗan ƙwallon ƙasar Brazil ne da ke bugawa kulob ɗinsa wasa a Faransa wato PSG. Yana daga cikin ƙwararrun 'yan wasan ƙwallon ƙafa da ke duniya. Neymar ya samu karɓuwa tun yana ƙarami a kulob ɗin Santos. A nan ne ya fara wasa a matakin ƙwararru lokacin yana da shekaru 17. Ya taimaka wa kulob ɗinsa ta lashe kofuna da dama. Neymar ya jera shekaru biyu yana zama South American Footballer of the Year a shekarar 2011 da 2012. Daga nan ya koma nahiyar Turai inda kulob ɗin Barcelona ta saye shi, inda ta kashe euro miliyan 190, shi kuma kudinsa euro miliyan 57.1. A shekarar 2013 ya fara buga wasa a Barcelona. Neymar ya koma kulob ɗinsa na yanzu wato PSG a shekarar 2017 akan kuɗi euro miliyan 222, inda zai buga wasa har zuwa shekarar 2022. Yana buga wasan gaba inda aka bashi lamba 10. Neymar yana da yaro David Luca wanda Carolina Dantas ta haifa masa a shekarar 2011 a watan 8. Neymar shine dan wasa na uku da ya fi kowa karban salari, inda yake karbar dala miliyan 105 a shekara, inda yake takewa Lionel Messi da Ronaldo baya. Neymar yana da masoya da dama a faɗin duniya, shine na biyu mai yawan masoya a yanar gizo, inda yake da mutane miliyan 236 a dukkan shafukansa, sai Messi yake bin bayansa da mutane miliyan 230. A Instagram yana da mabiya miliyan 138, a Facebook kuma miliyan 59, inda yake bin bayan Messi. Mahaifinsa tsohon ɗan ƙwallo ne, shi ma sunansa Neymar Santos Senior, mahaifiyarsa kuma Nadine da Silva. A takaice kenan za mu kawo muku cikakken tarihinsa nan gaba. Kada ku manta ku kasance tare da mu ta hanyar danna mana subscribe a wannan tasha tamu, Hausa Sport TV.